gyara da kanki. Idan kina son ki kawar da warin farji kuma farjinki yayi laushi ya tsuke, hanyoyin da zaki bi shine: ki samu ganyen magarya, ki tafasa shi, sai ki samu tsumma mai kyau, ki dinga tsomawa cikin ruwan zafin, kina dannawa a farjinki kina gogawa kamar dai kina wanki da shi. Da zaran kin fito daga kewayen bayan kin yi wancan aikin, to sai ki shafe ƙofar farjinki da wani Vaseline na magani. Ga yadda zaki haɗa wannan Vaseline ɗin cikin sauƙi: ki samu miski, jan almiski, ki samu man tafarnuwa, ki samu man kanumfari, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki zuba musu tankaɗaɗɗen garin shazabu, ki kwaɓa, sai ki ɗebo wannan haɗin cikin ƙaramin cokali ki zuba bisa auduga ko wani ƙyalle mai laushi, ki liƙe ƙofan farjin da shi ya samu kamar minti 30, sannan ki cire. Ki yi haka har kwana 3, za ki koma tsukakkiya kuma farjinki zai yi sulɓi sumul. A danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Arewa Loaded TV.